Barka da zuwa malaminmu, ya gida ya aiki malaminmu. Allah ya maka albarka malaminmu. Wa zai gaya mana a ina muka tsaya wancan darasin namu? Hambali Murtala, tashi ka gaya mana. Dissertation. Very good, clap for him. Taba mai. Yawwa, dama kun san idan aka ce desertification ana nufin Sahara. All I know you know, ko? Kowa ya sani dama, ko? You understand? Yanzu idan aka ce da Sahara, guri ne da ciyawa ba za ku ga ta fito ba, bishiya ba ta fitowa, kuma ake kwalla rana wanda mutum bai Hambali me yasa kake mana bacci a aji, wanda gurin da mutum ba zai iya tafiya ba takalmi ba dole, ko? To idan aka ce Sahara, waye zai gaya mana meaning of Sahara, wani abin Sahara guda daya, waye zai gaya mana? Amir Sani Ibrahim Waziri Umar dan kwallo. Kamar kan ba